ne Adamu. Ni ne Adamu. Gaskiya kan da shani gaskiya tun daga ci aka sanar mu da cewa kan Adamu na shayin akwai daɗi. To gaskiya sai na yi tattaki na zo nan na shayi. Yanzu da kasuwa ya jama'a. Alhamdulillah lafiya kalau. Yau barka da yanzu abin da nake so shayi da ke so da Allah Adamu. Bari zaune a na kawai ni ma Adamu isha. shayi mana gida irin wanga shayi ba taɓa shayi irin wanga gaskiya shayi ne akwai da bisa ga gaban ma indomi zan zo ci da kwai duka zan zo nan wani kawai already zan zaune ne zan duka zuwa cikin you think say they wide yawwa kai shayi gaskiya na ji daɗin shayi da babba na ji daɗin gobe da ne kuma ci insha Allah shayi zan mutu alhamdulillah amma sai ka bada kuɗi kafin wani kuɗi kuma mai gidan da wanda kuɗi yanzu dole sai ka bada kuɗi ai na san me yasa abin da na ce ba da kuɗi ni ba da biyan kuɗi so da biyan kuɗi kuma ka ga da ni ba zan iya da can ba na ba da kuɗin motar da aka kawo ni wajen ka ai kuɗin mota da kuɗin shayi da sai ka bada kuɗin shayi to duk gaskiya so ɗaya da ke biyan kuɗi to da mutum ce kawai a sai mun je gurin yan sanda wata ɗan sanda ni ba taɓa zuwa wajen za ka fara da you think say they wide